Wannan hanyar za ta ba ku dama ku gane ana bibiyar WhatsApp ɗinku kuma ba a bibiyar ka. Mafi yawancin mutane ana bibiyar WhatsApp ɗinsu amma ba su san ana bibiyar WhatsApp ɗinsu ba. Ana sauraron dukkanin wani abubuwa da suke yi a WhatsApp ɗinsu amma su ba su sani ba. Don haka a yau a cikin wannan bidiyo zan nuna maka yadda zaka je ka diba ana bibiyar WhatsApp ɗinka kuma ba a bibiyar WhatsApp ɗinka. Da farko idan ku shigo cikin WhatsApp ɗin wayar kamar haka zaka danna wannan ɗigo-ɗigon nan guda uku. Idan ka danna shi zai nuna maka wannan fitarogi ya ka danganta kai daga wacce irin WhatsApp ne kake aiki da ita. Ni kuma zan danna wannan waje inda kun ga aro ta apparel connecting ko zan danna shi. Da zaran ya nuna mini wannan fitarogi hakan yana nufin ba a bibiya ta. Amma kai idan ana bibiyar ka zaka ga ya nuna maka wani kwanto a nan ƙasa imma na kwamfuta ne ko kuma na waya ne da aka yi jona aka yi bibiyar dukkan wasu abubuwa da kake yi a cikin WhatsApp ɗinka. Da haka ka je ka dibi WhatsApp ɗinka shin WhatsApp ɗinka ya nuna maka haka ne ko kuma bai nuna maka haka ba. Idan bai nuna maka haka ba ana bibiyar WhatsApp ɗinka.